magidancin Allah ya haɗa ki da shi in kina son ki ci ribar zama da shi to ana yin mu'amala da shi ne da kowane girmamawa. Shi yasa akramakallah naji ya ce in tana da wayo. To kar ki ga kin same shi tubus wata sai ta yi mai hawan kawara sai ta ga cewa kawai wannan ta samu wani wawa ko wani mara wayo ko mara za a taka shi yadda ake so ko tsoron ta yake ji. To mai hankali mai tunani wacce za ta ci riba ita ce take mu'amala da shi da kowane irin nau'i na girmamawa. Take mai da shi ya ji cewa tamkar shi sarki ne a cikin gidan shi. Take nuna masa cewa shi ne irin namijin na wanda ba shi da abin kwatance. Sannan kuma duk lokacin da wani abu na tattaunawa ta harkar iyali ta taso, takan tsaya ta saurare shi sauraro na fahimta. Wa'yannan gidan idan Allah ya sa aka yi dace matan mai irin tunani ce irin nashi za ka ga cewar sukan kasa su binne ba tare da kowa ya ji ba. Wannan nau'i na farko kenan wanda muke fatan su yawaita a cikin mazaje.